Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Na yi yafa wannan fitan rubuta saura ɗaya. Inusa. Kin sani kenan. Hello Alhaji. Yanzu nan na gan shi yayi fakin. Kawai umarni nake jira in gama da shi ko in kyale shi. To an gama yanzu zan kashe shi. Yanzu nan. nan taka dubun nan ido. Ai ni ina faɗa ma jakan nan ka ji. Jakan nan yau wata malam Ilusa mai kiligi zan ji. Wannan dan gidan mai kuɗin nan da wannan dubun nan take. Sai na cinye shi. Ai Khalidu ni duk shanun gidan ku ya sun kare. Saboda ikon Allah. Ba an ce na gadara da shanu ba. Duk shanun gidan ku ya sun kare. A'a. Ya. Ai ba kai ba. Ba kai ne da wasa ba. Okay. Ni ne da wasa. Samuna. Wajen malam Ilusa mai kiligi yau za ta yi bako. Mu je na wayan mada. Amma ci dodo na ja. Je ba kai bai da ita ya mana. Ta, je kai ne. Na yana target din ku. Yayi wannan ai ba dai ka saka ba tu ba kwabe. Kai ba kai ne da ci ba. Ya za ka ce mun kai ne da ci? Kuma alhalin ba kai ne da wannan taka wasa ba ka ce mana kai ne da wasa. Haka ne mana. To ya za ka ce ka ci? Ai dole ma in ce na ci. Ka san ku yadda nake neman kuɗi a garin nan? Ina ruwan mu da neman kuɗin ka? Kuma ya kamata a ce kun tare da kuɗi wallahi. Saboda bikin kalan nan da za a yi a garin nan kwanan nan ya kamata a ce kun tare da kuɗin anko. Kun san yadda za a yi ruwan bakin yan mata ku a garin nan? Kai kake ta wasu bakin yan mata, mu da makama a hannu. Mu me zamu da wasu bakin yan mata? Ina ruwan mu da wasu bakin yan mata? Ka ga mana wasu bakin. Ya masa dai. Mu fa makama a hannu. Kai hala da kakka cika mana baki. Bayan magana auren naka ma mun ji komai. Dan Sanabi ya riga ya kasa ka ba san ka take ba. Kai yaro, ka iya bakinka. Ba a kamun wargi akan abin da nake so. Ka jira ka ga lokaci idan yayi ni za ta aura ko wancan banzan wanda kake kira da dan Sanabe. Amma dai an ce ba ta son ka aiko? Ko ma sauraron ka ma ba ta yi. Uban wa ya gaya maka in ji uban wa? Mu yan garin ne fa. Za ka zo ka yi maganar banza? Ka gani ba faɗa nake nema ba. Na faɗa maka ne kawai abin da na ji. Amma idan ranka ya ɓaci dan Allah ka yi haƙuri. Kawai mu ci gaba da wasan. Kai bari ka jin faɗa maka. Saddiqa hau matata ce. Duk wanda ya ce zai higa tsakaninmu da Saddiqa wannan garin sai na lalata shi, sai na fatattaka shi ba abin da ba zan yi wa mutum ba akan Saddiqa. Ni nan shaida ne. Allah kai mu ranar bikin nan mu busa hayaki mu sha lofe a garin nan. Dan gari. Ka ja boki na gara ci gaba da wasa. Ci gaba da wasa. Diktu ya. Na ci ku kawo kuɗi. Waya ka kuɗi. A'a. Ya kuke ma haka? Na ka ci. Sanabin masoyi shi sanabe yake yi. Yin gida komai tsawon zamani sai an dama da ku rayuwa take tafiya daidai. Ga wani sabon labari. Kun san an ce masu kumba suke da susa. Masu koma kuwa suke da kifi. Turu da kudinsa alkaki sai na kasan kwano. Malim Multimedia wato katafaren kamfanin nan da ya saba kawo muku fina-finan Hausa su ne suke farin cikin sanar da abokan mu'amalarsu cewa sun bunƙasa hajarsu ma'ana sana'o'insu kamar irin su decoration, DJ, MC da kuma video coverage. Kai har ma da hotuna na kati. In kuna bukata ma za mu yi muku editing ku dora akan wayoyinku. In dai shagalin biki ne, Malim Multimedia mu ne akan gaba. Za ku iya ɗaukar mu gudanar muku da wasanni har da na barkwanci.
Malam Multimedia ɗaukar bikin gata. Don neman ƙarin bayani muna nan a Benin Baba Titi, shago mai namba 13 kan titin Abdullahi Mai Kano a birnin Dutsen jihar Jigawa. Ko kuma a tuntube mu ta lambar waya kamar haka: 070-6435-0861. Malam Multimedia, kamfanin nishaɗin maza da mata. Sai mun ji daga gare ku. Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi. Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi. Ya saka mutanen gari duka kana kayi. Dan sanabe ne, dan sanabe ne. Bai kamata ki wahala da haka. Duk duniyar ba wace. Wai ana soyayya dole ne? Tunda na ce ba na son sa kawai ya haƙura mana. Ko 'yan matan duniya sun ƙare. Ai duk faɗin duniyar nan ke kaɗai yake so. Ya zaga ko'ina bai goce yake so. Haka yana tare da wani. Haba Sadiqa, me yasa kike masa haka ne? An yi masa ɗin ina ruwanki. Babu ruwana. Sadiqa, dan tsaya ko gaisa mana. Musamman saboda ke muka tsaya don saboda yanki. To ba ya ganni ba. A irin wannan ganin ko ɗan murmushi ai ka ɗan nisa. Shikenan, to sai mun zo gidanku. Ka ce mana zo anjima da dare. Kin ji ya ce zai zo anjima, don Allah idan ya zo. Ai na san ba abin za ta ji haƙuri da abin da yare ne. Na san akwai abin da ka haƙuri. Zo mu je, har na ji sanyi a raina da na ganta. Ƙasar diƙa ba da kanka a sare, ka dai gida ka ce ya faɗi. Idan mai tsira ya zo an jima, kana da tsinka ɗaya. Hello? Wake magana? Bahijja, sunana Malam Inusa. To sannu ina wuni? A'a ba lokacin gaisuwa bane yanzu Bahijja. Ba lokacin gaisuwa bane. Kin gane ko? Yanzu rayuwata tana cikin hadari. Saboda na fara gaya miki gaskiya. Hadari kuma? Ainihin sunan mahaifinki, kamar yadda na gaya miki Alhaji Sunusi ba mahaifinki. Ainihin sunan mahaifinki Alhaji Babangida. Alhaji Babangida mutumin wani ƙauye da ake cewa Hayin Malam. Mahaifinki Allah ya bashi dukiya, ya bashi kadarori iri-iri waɗanda ba kya tsammani. Ga baki ɗayansu da ciwon ajali ya same shi kafin ya mutu, ya danƙa ki da ke da kadarorinsa da dukiyarsa sama da miliyan 30 ya danƙa ku a hannun Alhaji Sunusi. Sannan ya umarci shi cewa daga kin girma to a tattara ki a kai ki ƙauyensu Hayin Malam domin ki san ƴan uwanki na ainihi na hakika ki gane komai idan kin koma. To har yanzu ba a yi haka ba, har an saba lokacin alƙawarin da aka yi da mahaifinki, kuma na ga alamar babu wani lokaci da ake sa ran za a mai da ke saboda dukiyarki da aka hau kai, aka yi babakere, ake kwanci, ake ƙyanƙyasa a kai, ke kuma ake wofa. Yawwa wannan ita ce maganar da na kira ki domin ta. A'a malam, don Allah kada ka samun wasu a cikin raina. Kada ka sa ni na tozarta mutumin da ya riƙe ni a tsawon rayuwata. Malam in dai wannan maganar ne ya sa ka kirawo ni,
don Allah kada ka ƙara kirana. Ba na buƙatar kiranka, daga yau kada ka ƙara kirana. Allah ya rahama masa kuma lalle ki ne wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billah. Allah tana baka. Da kun yi kaman kuya. Ya Sister Sanu, don Allah kin ga min Jamila Hashim? Don Allah ga wannan don Allah ki bata. Na gode. Na yi da na sani matuƙa na barin Inusa yana yi tsawon haka. Sai da ya gama duk kulkula mana da mana. To Alhaji abin da ya faru a lokacin da na yi maka waya na je zan kashe shi. Ai na ji yana waya da yarinya yana faɗa mata komai da komai. Da yarinya? Yes. suke ba shi taimako zuciya ce ba wai da baki ake ba amfanin ido maka ba tasiri yake ba an san da so ake cire so ba wai da karfi ake ba ita dukiya ko kasaita ba da kurdi ake siyanta ba wasu na ta dakon asara ba su san shirme suke ba amma ci wannan cin amana da yawa yake ban taba ganin cin amana irin wannan kina nan gidan a ce ba za a kai yaran da ke gidan makaranta tare da ke a sauke ki a kai su ba baba cin amana kuma cin amana mana ai ba hijja ba ki sani ba ne amma ba komai hankali za ki sani to sannu ina wani a'a ba lokacin gaisuwa bane yanzu ba hijja ba lokacin gaisuwa bane kin gane ko yanzu rayuwata tana cikin hadari saboda na fara gaya miki gaskiya hadari kuma
idan Malam Inusa zai zo ya faɗa min wani sirri da ke tattare da ni ko iyayena na asali daga baya kuma a kashe shi, me ba a so in sani, kuma waye baya son a faɗa min abin da ya kamata in sani. Malam Inusa ya tabbatar min da cewa akwai dukiyar mahaifina a hannun Alhaji da kuma filaye. Shin saboda wannan dalili aka kashe shi? Idan dukkan waɗannan abubuwan da nake zargi gaskiya ne, ba shakka Alhaji shi yasa a kashe Malam Inusa. In haka ne, ba shakka rayuwata tana cikin haɗari, domin kuwa ina zaune da mugun mutum. Ya zama dole in nemo dangina na ainihi a duk inda suke. Ya zama dole in nemo inda ƙauyenmu yake, wato hayin Malam. Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi. IBR Cosmetic Tabarikallah na ce masha Allah. Tabarikallah na ce masha Allah. Jirgashi ilahu sarkin daɗi ji barawan zuma. Mata ina kuke musamman masu son ƙawata suransu da kayan kulliya na musamman. To albishirinku Allah ya kawo nesa kusa. IBR Besto kowa ya san su kaɗai ne script ce wajen sai da turare gangariya gami da nau'ikan man shafawa iri daban-daban waɗanda za su gyara fatarki su fito da surarki su tabbatar da kimarki. Batun sarka da ɗan kunna kuwa daga Dubai sai dutse. Hakika kowace mace kyakkyawa ce sai wacce bata gyara kanta ba. IBR Best muna nan a Number 4 kan titin Abbatuwa kusa da gidan Ciroma a birnin Dutsen jihar Jigawa, ko kuma ku tuntube mu akan lambobinmu 07038777860 ko kuma 09077220536. IBR Besto burin mu. Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi. Na ji an ce da ba ta faɗa rijiya saboda kai. Dama budurwarka ce? Ni ƙarya ake mu. Duk wanda ma ya gaya miki. Ni ba abin da yake tsakanina da Liba. Abin da yake ta kaɗe take shirmanta, amma ni ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da ni ko kula ta ma ba na yi. Kwana na je, dama na sa ya ƙauyen nan ba da kake so in bani. Ai ki kwantar da hankalinki Jammala. Ai duk ƙauyen nan ba yarinyar da nake so in ba ke ba. Ba kuma wacce zan aura sai ke. Ai ke ma kin san ni naki ne. Salisu, yau ma dawa kai? Ƙwarai kuwa baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan annoba ta sauka a gidana. Salisu, to Allah ya zauna. Kai, tashi ki ba mutane. Dole Salisu. Hasbunallahu wa ni'mal. Salisu, so nawa kake so in roƙe ka karba min da ƴata ne? Ko zo kake sai na sa gwiwoyi na ƙasa na durƙusa ne ina roƙonka? Ni kuma sau nawa zan gaya maka duk sanda ka ganni da yarka ita take shiga harka ta ba ni nake shiga harkar ta ba. Babanka Hashimu mai jaki har ya bar duniya bai taɓa shuka abin ashe kuma bai taɓa jin su da wani ba. Babanka bawan Allah ne, kai me yasa kake neman sai ka kawo mana fitina a wannan garin? Ni ma ba aikata abin asha nake. To me kake yi? Saboda ina neman yarka da aure shine na aikata abin asha? To ya kamata ka ringa kiyaye bakinka. Wannan defamation of character ne. Kai dafa diga wallahi dafa diga kai ka san shi. Ni dafa diga na riga ma na cinye na ba abin da ya dame ni. Ni dai abin da nake so in gaya ma. Wallahi ka rabar mun da yata. Idan kuma ka ki ka rabar mun da ya, to za mu targima mai raba mu da kai ma dai hukuma ce. Kawai daga nan mu tafi har zuwa birni gaban dagaci wallahi tallahi sai ka rabar mun da yata. To bismillah mana ka sa a kama nin. Ni da na yi karatun boko ni da nake da kwamishinan 'yan sanda a hannuna sai in sa a sa 'yan sanda su zo su tafi min da kai. Kaga haba yaro,
kuma me kawo maganin 'yan sanda? Abin da can ni da kai ne ba maganin 'yan sanda ciki. Ni dai don Allah, don annabi ka kyale min ƴata ta samu ta yi aure. Kaga duk ta kora samarin nata. Saboda kai. Kaga ni fa ka daina dora min laifi. Ba ni na hana ƴarka aure ba. Ka daina dora min laifin da ban ji ba ban gani ba. Wai Salisu, shin ba ma an ce wai za ka koma birni da karatu ba ne? Ai bai kamata ka zauna ƙauye ba, ai gara ka koma birni da karatunka ya fi mana kwacce. Ni ma fafutukar da nake yi kenan. Kaga yanzu da zan samu wanda zai ɗauke min nauyin da zan tafi karatu na birni ya fi min komai da zaman wannan jahilcin da ake a ƙauye. Nawa ne kuɗin karatun naka? Har wani abu ne nawa ne kuɗin karatun? 80,000 ne. 80,000? Ƙwarai kuwa. Kuɗin buhun dawa nawa kenan ko kuma kuɗin buhun masara na? Kuɗin buhun dawa 30 kenan, baba. To bala in ga maka ji, wallahi ba zan biya ba. Ai idan ka ga na ɗauke buhu guda na hatsi na kai kasuwa, to tabbatar wata gona aka ɗaga zan saya ko kuma na ga wata bazawara zan aura. Amma dai idan ka ga buhu guda ya bata na hatsi a gida to alƙur'an ba gobara bane akan karatun nan naka. Wala ba zan sayar ba, ba zan biya ba. To aiko ni ma babu wanda ya isa ya hana ni zuwa gurin jimmala mutukar ba za a biya min wannan bukatun ba. Ye, haka zaka ce? Kwarai kuwa. Lallai, ka kiyaye yariyar nan dan Allah ka bar mun yariyar nan ta samu ta yi aure. Kaga da wallahi ba a fatan mutuwa. Amma da mota za ta zo ta kuli-kuli kubura da wannan dan da hankali na yafi kwanciya. Ah! To, bari in shiga cikin gida ita ma in same ta. Wallahi ta ji yadda za mu yi. Ka dai san rigimar ka da ta balle da 'yan tsangaya akan kuɗi alhaji biya kuɗin ko? Ka san lokacin da aka baka dinginar gona za ka yi noma aka yi fari kai asara masu gona suka zo suka ce sai ka biya su alhaji biya ka san wannan zancen? Ka san lokacin da rigima ta haɗo akan shanu alhaji biya kuɗin ka san wannan? Na sani. To shine muka zo tuna wani. Ya ba ta gani ne kika bangaje ni? An bige ki din me zaki yi ko zaki rama ni? Dawa baki san ajira nake da ke ba? Ki hakkin isa ki haɗa saurayi da ni banza ku taka. Ban masoyi shi sanabe yake yi ya saka mutanen gari duka kana kai. Dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne. Ba zai dinga koyi da kyawun ayyuka ba, idan ramuwa ce ba zai canzo nufi ba, laifi ba zai zarce wani katon tudu ba, ba wai don a fifita ƴaƴaye kawai ba, shi dai ɗa na kowa ne ba ni na faɗi ba, da ni na faɗa da ba zan kai ma gaci ba, a kyautata rayuwa ba halin gudu ba, idan baka iya ba ka ce kai baka iya ba. Sanabe salo ne.